Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ne ummata da zan gabatar muku da jollof ɗin spaghetti da kuma wake. Kamar yadda kuke gani ga kayayyakin da muke buƙata nan a jere kuma a rubuce. Saboda sauƙin aiki ko mu ce sauƙaƙawa, na zabka wake ita ma taliyar na dafa ta amma bata dafe irin sosai ba. Haka ita ma antar da za mu yi amfani da ita kamar yadda kuke gani gashi nan na zabka ta. Ga nan na aza fry pan a kan wuta, na sa mai, ga kuma albasa wadda aka yanka dogaye ita ma na zuba. Sannan kuma ga green beans da carrot nasa. Za ki soya shi na minti 2 ya ɗan rusuna, sannan ki kawo kayan miyanki ki zuba. Za ki ɗan soya shi hatta ya fiddo mai kamar yadda kuka gani gashi nan. A nan kuma anta ce ta kaji kamar yadda kuke gani, na zabka ta da kayan ƙamshi ne yanka ta. Nan kuma ga spices da magi da gishiri na zuba. Za ki juya duka ya haɗe jikin shi kamar yadda kuke gani. A nan kuma ga wake wanda muka dafa ya dahu masha Allah kamar yadda kuka gani na zuba. Nan kuma ruwan romo ne na nama, in baki da shi za ki iya sa ruwa normal. To kamar yadda kuka gani za ni ɗan rufe shi haka ya ɗan ƙara rusuna kamar yadda kuka gani. Sannan na kawo taliya wadda na dafa na zuba amma bata irin dafe ɗin nan ba. Gashi nan za ki juya duka ya haɗe jikin shi a hankali a hankali kamar yadda kuke gani. Sannan nan kuma albasa ce mai lawashi na kawo na zuba. Ga kuma ganyen gargir na zuba. Za ki iya amfani da alayyahu ko wani ganye dai wanda ya maki mafi kusa tare da ke. Kamar yadda kuke gani za mu juya shi ya haɗe jikin shi. Sannan za mu ɗan bashi kamar minti 5 ya ɗan ƙara rusuna sai ki sauke. Masha Allah, masha Allah. Da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku, da fatan za ku yi ƙoƙari kuma ku gwada. Ga nan kun gani yadda ta yi shar masha Allah. Da fatan za ku je ku yi min like da comment da subscribe. Masha Allah. Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'asalama.